السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا خيرة الله وابن خيرته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين، البشير النذير السراج المنير الطهر الطاهر الضر الفاخر العلم الظاهر المحمود الأحمد العبد المعيد الرسول المسدد المصطفى الأمجد الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ɗauke ne da ɗaya daga cikin manya-manyan malaman ahlus sunna, inda ya yi bayani akan haƙiƙanin waɗanda suka kashe al'imamul Hussein, sannan ya yi bayani ya warware shubuhar da ke damun wasu wadda a cikin zuciyarsu akwai karkata zuwa ga abin da suke so. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu sanya wannan babban malami na ahlus sunna mai insafi don mu ji jawabi daga bakinsa yadda yake cewa. كما يقولون يضحكون عليكم، الشيعة هم الذين قتلوا الحسين. الشيعة شيعته خذلوه وهم يعرفون هذا، وكفروا عن هذا بفضل الله، ثاروا ثورات وأسقطوا دولا وأقاموا دولا، ومن الدول التي أسقطوها الدولة الملعونة دولة بني أمية، أسقطوها بدم الحسين. wannan bawan Allah yake cewa zaka ji suna cewa wai yan shi'a su ne suka kashe Imam Hussein. Sai cewa yace yan shi'ar Imam Hussein dai sun yaudare shi. Yana nufin yan shi'a anan da ma'anar waɗanda suka rubuta takardar cewa ya zo su masa mubaya. Amma sai ci gaba da magana yake ce kaffaru, wato sun yi kafaran wannan laifi da suka yi. Yace saboda sun yi saura, wadda saurori da suka yi shi ya jawo faduwan wannan daula ta Banu Umayya. Wannan shine adalci. Kamar yadda muka sha faɗa cewa irin sahabin nan na manzan Allah, irin Sulaiman bin Surat al-Khuzai, yana daga cikin waɗanda suka rubuta zuwa ga Imam Hussein alaihi salam cewa yazo za su masa mubaya. Da Imam Hussein ya zo ya gagara taimakonsa, suka koma gida suka zauna, daga baya suka fito suka yi sauratut tawabi. Wannan shine tabbataccen abu, ba kamar yadda waɗansu wadda a cikin zuciyarsu akwai karkata suke neman su canza mana tarihi ba. Wannan bawan Allah bai tsaya ba, ya ci gaba da cewa من الذي ذبحه بالله عليكم؟ النواصب يا أخي، لا تقول لي شيعته ذبحوه. وبأمر من ذبحوه؟ بأمر يزيد. قال لك لا، لم يدري. إذا كان لا يدري ولم يرضى، لماذا تسير إليه الرؤوس؟ لماذا تسير إليه بنات رسول الله سبايا في حر الصحراء؟ to kun dai yadda yake cewa wane ne ya sa wuƙa ya yanka Imam Hussein? Yace nawasib ne suka yi. Da umarnin wa? Yace da umarnin Yazid. Yace waɗanda suke cewa ba da yardan Yazid bane, to me yasa aka kai ma Yazid waɗannan kawuna din? Aka kama iyalan manzon Allah aka kai su a matsayin waɗansu wadda aka kama a matsayin fursunonin yaƙi. Wannan shine abin da ya tabbata. Dukkan malamai na ahlus sunna da suke da insafi, irin abin da wannan bawan Allah ya faɗa suke faɗa. Wane ne wannan bawan Allah? Shine Dr. Adnan Ibrahim. Wannan bawan Allah ya ci gaba da bayani yadda yake cewa وقال ابن العربي الحسين قتل بسيف جده، يعني مش بسيوف النواصب، مش بسيوف الملاعين، مش بسيف خولي وبسيف شمر وبسيف عبيد الله وبسيف يزيد ابن معاوية، لا. to kun ji yadda yake kawo magana da babban malamin ahlus sunna yayi, wanda ake kira da Ibn al-Arabi al-Maliki. Shi cewa yake yi ma ai an kashe Imam Husaini ne da takobin kakansa. Sai wannan bawan Allah yake kokarin yi mai raddi cewa ka duba ka gani fa, ba cewa yayi an kashe Imam Husaini da takobin Ibn Ziyad ko Shimr ko Umar bin Sa'ad ko kuma Yazid ba. Abun mamaki, wato yana so ya ce shi Ibn al-Arabi kenan kashe Imam Hussein da aka yi ma akan haƙƙi aka kashe shi, saboda ai manzon Allah ne wai yake cewa idan aka yi mubaya'a mu wani shugaba sai daga baya wani shugaban ya fito a taru a yake shi.
saboda haka shi a wurin ibn al-arabi ma shi yana ganin yazidu ne ya kashe imam husaini kuma akan haƙƙi kuma ya ma dace, duk da imam husaini shine shugaban samarin yan aljanna amma ana cewa kashe shi da aka yi akan shari'a akan haƙƙi. To lallai ya jama'a, wannan bawan Allah da ya wannan ta'asa ya wannan tabargaza wato ibn al-arabi, lokacin da ya mutu hatta malaman mazhaban malikiya sun ba da fatawan kar a binne shi a makabartan musulmi saboda wannan mummunan fatawa da ya bayar, kamar yadda a Sheikh Adnan Ibrahim yake cewa إن العربي يا أبا بكر بن على فكرة بعض المالكية بعض علماء بلده أفتوا بأنه لا يجوز أن يقبر في مقابر المسلمين وطالبوا بأن يقبر أبو بكر بن العربي في مقابر اليهود بسبب هذه الفتوى حتى تفهموا. to ya jama'a kun dai ji abinda Dr. Adnan Ibrahim yake cewa hatta su kansu malaman malikiya wasu daga cikinsu sun ba da fatwan kar a binne ibn al-arabi a makabartan musulmi bisa wannan fatwa da ya bayar na cewa lallai an kashe imam husaini ne da takwabin kakansa. To dama mu dai abinda muke so mu tabbatar a nan shine cewa waɗanda suka kashe al-imam al-husain shine farko wannan gwamna nasa da umarnin mai gidansa shugaban ƙasa a wannan lokaci Yazid dan Muawiya, kuma dama wannan abun shine fi dacewa da hankali, lafiyayyen hankali, cewa makiyanka abokan gabanka su suke kashe ka, masoyanka mabiyanka wato yan shi'anka kenan su kuma su suke ba da jini a kashe su tare da kai, kuma abin da ya faru da al-Imam al-Husaini kenan a yayin da su Yazidu masu gaba da shi suka kashe shi, a yayin da kuma aka kashe Imamul Hussein din tare da masoyansa mabiyansa 'yan shi'ansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.